Mamanki ba ta dawo ba? Ba ta ne. Sai nan zan yi magana. Duk da kasancewa ba mu muka haife ki ba. Amma mu muka raine ki tun kina karamar yarinya har zuwa yanzu. Muna da ikon mu yanke miki hukuncin da muka ga dama. Mu baki ubannin da muka ga dama. Amma ba za mu yi haka ba sai mun ji daga bakin ki. Lokaci yayi. Muna son mu aurar da ki. Amma muna son mu ji daga bakin ki. Shin kina da wanda kike so ne? Saurayi? A'a. Alhamdulillah. Tunda haka ne. Wa alaikum salam. Adam. Sanin kanka ne za mu iya yin duk hukuncin da yake da muka ga dama a kanka. Ummi kanwarka ce. Ina son ka aure ta. Na saba da soyayya da ke kaɗai zan yi tarayya. Tafki na ƙauna silar shigata. Tafki na ƙauna da bikin ƙauna. Adam, lafiya na ganka haka? Me ke damunka? Zana. Ina son ki. Baby na me yasa ka min haka? Har ka faɗar min da gaba. To ki haƙuri. Na hakura, amma me yasa baka je kasuwa ba? Ki haƙuri. Ki san jiki da jini. Wallahi kwana biyu na gaji ne, shi yasa nace bar dan huta. Amma ya muka yi da kai? Ya muka yi da kai lokacin da muke cikin azabar rashin kuɗi? Mu yi talaucin mutane, mu nemi arziki ko a cikin ruwa ko a cikin rana. Ba za mu sare ba har sai mun wadata. Mu yi aure mu hayayyafa. Mu zama abin alfahari ga 'ya'yanmu. Ina son ka so na har abada. Adam. Na'am. Har ka manta abin da kake cewa a ƙarshe? Me ma nake cewa? Kai ma fa cewa kake kana so na har abada. Oh, I'm sorry. Ni ma ina son ki so na har abada. Wanda ya so ka so shi dan Allah. Alƙawari na so ku ɗan ƙulla, ni rayuwar da yanzu zan fara, alƙawari cikinsa zan jera, ta bikin ƙauna. Na kwana ku. Ta bikin ƙauna. Ki ji gida zan zo an jima. Kin ji? Kawai irin kidahumi ne. Kabila? Ita kake kulawa? Saboda baka da hankali. Aljihun baka da amfani. Bismillahir Rahmanir Rahim. Iza waqa'atil waqi'ah laysa liwaqa'atiha qaziba khafidatur rafi'ah iza rujjatul ardu rajja wa bussatul jibalu bassa fakanat haba'an munbatha. Ke Uzana? Lawana وكنتم أزواجا ثلاثا فأصحاب الميمنة ما أصحاب الميمنة. lafiya nan kina kuka? Malam, iyayen Adam ba su san tarayya na da shi. Na san Arina? Watakan na san dole za a kawo ainihin wannan mataki, amma yanzu ainihin abin da za a yi, ki tashi ki shiga gida, ki samu ainihin ruwa a buta, ki wanke fuskanki. Idan na shigo, za mu yi magana. Tafaddar je ki ainihin shiga ciki.
وأصحاب المشأمة ما أصحاب المشأمة والسابقون السابقون. Tafkin ƙauna, tafkin ƙauna, tafkin ƙauna, wayo ni raina. Munafuka aje wutan. Watan cin ubanki ta kama. Kullum sai ki shigo da wani matsatsin kaya, ki zo ki wani shaƙar jiki da kaya ko? To wallahi ba ki isa ba a gidan nan ba. Haba anti ba abin da kike nufi bane. Ba abin da nake nufi bane. Haba Atika? Yaya? Me yasa kike ainihin irin wannan kalami? Irin wannan abu da kike ba su ainihin dace da ke ba, kike magana tamkar karamar yarinya. An maida. Na ce an maida, kai ma munafiki. In ƙananan kayan kake so, ranar da ka siyo min ƙananan kayan ni ma in sa. Haba Atika, irin wannan abu da suke ba su dace da ke ba. Iya bakin ki Atika? Iya baki na, to kaga iya baki. Atika, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Atika, me yasa kike ainihin aikata irin wannan abubuwa? Wannan abin da ke aikata ba su dace da ke ba a matsayin ki na ainihin matata. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam duk wanda ya taimaki wani, Allah zai taimake shi a gobe kiyama. Ya ki irin wannan abu. Ba na son irin wannan ya sake kasancewa. Kina ji ko? Uzana. Uzana. Wai Jagwal, ina abokinka din nan ne wai Adam ne kowa yake? Ka ce min dan Daudu. Kash, yaron nan gara ne wallahi. Mutumin da kullum yana tare da mata, ai ya zama dan Daudu ai. Kash, gaskiya yaron nan gara ne. Gara ne cikakke in gama. Cikakke. Kuma ka san menene ma? Ka san ya fara ganin gaban shi? Ka ce ya samu kuɗi kenan. Ai yanzu gaban shi ta buɗa mai yana cikin jin kirin shi ma yanzu hakan nan. Kuma shine bakka haka? To inda ba gara bane zai ban haka ne? Ai wannan shi zai tabbatar ma da cewa gara ne. Gaskiya ni ma balan gara ne. Dan akuya ne cikakke. Baba ka ga wata cika? Kai. Haba, kakka zama dan Daudu mana. Kuma ba haka ne ba. Hai. Amma Allah ya halitta a wajen nan. Ban da kan mu zama yan Daudu wallahi kaga da an bita ai. Ina ga ma ba. Gaskiya yarinyan can. Ai na gama. Wannan abin ina son fara satan kaji da shi ne. Kuma ka sani kana sagala ta wuya nan. Saboda kan rago ba zai shiga cikin nan ba. Gaskiya sai na amma kaza za ta yi shiga. Mata. Assalamu alaikum. Hai. Allah ya halitta wajen nan. Na rantsi da Allah da ya halice ni. Yadda ka san in kika ga yadda ke haske a unguwan nan. Yadda ka san tsayuwan wata ranar farko. Kai. Anan unguwan ke kuwa? Anan unguwan nake. Kai. Ba ta rabata lokaci ba dai sunana Dan Daudu. Sunanka Dan Daudu. Dan Daudu kake. Sunansa Dan Daudu. Dan Daudu kuma? Sunansa ne Dan Daudu. Me zaka wa bakin ciki? Amma Allah ya tsare ni. Me zaka? Dama ne mata. Samana. Kai. Kai ni zaka yi haka? Ban san cewa kai kidahumi bane, baka da hankali. To bara ka ji. Baka isa ba. Baka isa ka auro mana kabila cikin gidan nan ba. Ka san gaban da ke tsakanina da kabila. Tun ina agomosho, tun ina aikin trailer. To na gaya maka bari in sanar da kai. Wannan abun ba zai yiwu ba. In ma kamar cire shi a ranka. Ka ji maganar da na faɗi maka ko? Baba ka yago. Kar ka faɗi min wani magana in dai akan wannan yarinyar ne. Ka ji maganar da nake faɗi maka ko? Baba, a sanadiyar yarinya na samu kaina. Har na cika mutum. Dan girman Allah baba kada ka raba ni da yarinyar nan. In har ka ce za ka raba ni ta wallahi zan shiga wani hali. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Lafiya na jana ta sallallami? Sai ka tanye rasuwa? Wannan din naka mana. Wai kedara yake so ya aura. Kedara? La ilaha illallah. To na rantse da Allah. Har ka jajirce ka ce sai ka auri wannan kedarar.
sai na sa saki mamanka. Saki kuma yaya? Bare kuwa. Saki sama da uku ma idan ana yi. Kuma tare aka haife ku. Ayaye da ba a kai ga saki ba. Dole sai an yi. Tana ma ina. Ta shiga makwabta. To na so in ga ta ni dama in jaddada mata. Dakatar da shi. Kada ku raba mu, muna san junanmu a tafikin ƙauna. Wannan yarinya fa yarinyan Adamu nan ne ba? Imana. Kuma ka san gayan nan gara ne fa? Gaskiya. Kasarar na kawon bakin ciki. Yanzu ka bari in samu haukan yarinyan nan kawai a wuce wajen. Kuma ka san A an ta gane kawai mu kashe ta kawai. Waye kawo ta jango? aikata kawai. Ka sa wani abin ka buga mata.